Ali Isa Ali Isa Ali ga Profesa babu in gausa tafiya nesa yanzu mun nausa sama mun tasa zo a yi fantani Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani Isa alfantani akwai haske a fulbatu jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani na zo da shirin aiki na amsa kira gani Isa alfantani na Isa alfanta mu masoya suka tada ni haske a jihar Gombe da na so in ja baya wani sai ya fusata ni Isa alfantani ga waƙar saƙon ku masoya alfanta ni Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani haske na gano wanda duhu bai masa keji ba Isa alfantani malam ya amsa kira ba zai ci amana ba haske a jihar Gombe Isa alfantani ba a fi shi nasibi ba Isa alfantani ga aya gani ya samu shiga takalmi Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani ya sa rigar yanci mai zo da dubin sako Isa alfantani sako ne ma koko na gida har bako haske a jihar Gombe mai son ka karbe shi da hannu biyu yayi roko Isa alfantani malam fa na kowa ne kuma kyale kiɗan gurmi Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani duk masu faran niyya ba su kame da shakka ba Isa alfantani Allah shine Allah ba aikin bawa ba haske a jihar Gombe mun yarda da wannan ba wayan mu da barawa Isa alfantani tuni Isa yayi nisa tun daga Gombe da Aisami Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani Rote san aiki bai zo dan yayi sata ba Isa alfantani ayi wa'azi ayi siyasa bai zama to illa ba haske a jihar Gombe kowa da zubin nasa malam ba su ne ba Isa alfantani ilimi shine farko shine a saman komai Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani ya ajara kwatu mai kyau mukami na ministan shi Isa alfantani a arewa maso gabas yayo aiki ba kyashi haske a jihar Gombe ya kawo ci gaba yankin domin al'ummar shi Isa alfantani sabo da maza jari Isa alfantani Isa alfantani haske a jihar Gombe addini ga boko sai dan alfantani DJ Muhammad Yahaya tambura akwai sako Isa alfantani wanda ya dau nauyin wakar ya wuce jambako haske a jihar Gombe DJ mun gaishe da Muhammad Yahaya tako Isa alfantani ga wakar gawar kar an zarce su bambumi Isa alfantani haske a jihar Gombe addini